mini ruhi na jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhi na jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya cika mini ruhi na jazaba ta san ka ta kama ni wai yaushe zana gangar rasulullah a fari na kira sunan Allah sarki gwani gudan halittina gare ka na taho ya Allahu ka kara haska kawun tunanina yabo ne ke ta so ni zan tsara wurin rasulun manzo gatana hikima basira ka da damun darajarsa annabu za ka yi mun Allah gare ka nake roƙo ka kara wani kaunar rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah Allah ka kara tsira da aminci gurin rasulun manzo gatana kai tattayi ka kara ba a daidai gurin sa wanda dan saka yorena ma'ana rasulun farin duba ya basu shi da sanya a girjina ali ka sanya da sahabbai hidima suke wasa sarrai kasa da shi mutu jani jilani da bar hawa in yasu sirrina sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah ya rabu gani na daga hannuna da ma abun kalifa nake nema ba abun da zan ce na gode wannan baiwa da kai mun mai girma ta yabon ma aiki Muhammadu al-Mustafa wani mai alfarma rabu na tawagun ka kara mun godiya da ke yi ka ninka mun lawani ka yi mun ka kara mun tare da begen rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah sallama nake yi a gare ka ya annabi ka amsa in ji ka ni ne haruna sani dan samun yin yabo da natin kaunar ka na zo gaban ka na kuma duka ma ka kara bani sirrin da hannunka annabi ce da ni zo nan karbi inda gabai ta kanka cikin ladabi shugaba kalamun jami'a zo madina bunkar rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah wallahi na yi kuka na kara kacin idan da wai gama aiki ba dukkanin abun so na sama abun da babu kai ban nema ba zuciya cikinta akwai zafi lamarin da ba kai ba ta so ba har shi ka sake nutsu duba lamarin sa ba wasa ne ba bai ta kama aiki zan ci gaba sai ya rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah sanka annabi ne shi da rike a ko'ina ba zan sassauta ba zuciya da ruhi sun da rike wallahi kai kaɗai fa suke duba kullum tunani na guda ɗaya ne ya za a yi na ganka farin duba zama da tashi na da kai ne lafazi na baki na kai ne komai nawa da kai ne da rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka da gangar rasulullah ya rasulullah ka dube ni wallahi na kasance mai rauni sai da wujud ka karbe ni cikin masoyan ka sanya ni ka yarda ni ina son ka da gaske a ko ina a ganna a shaida ni kowa ya gani ya ce na annabi ne domin da son ka nake zane ni gare ni ba kowa kai ne to ka karbe ni rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya cika mini ruhina jazaba ta san ka ta kama ni wai yaushe zana gangar rasulullah
gaishe shi saki kowa kama annabi wallahi ko ina ba tamkar shi matsayi mukami ya take wai ta ina kake son gano shi duk tunanin ka ba zai kai ba ko ina ka je shi ne a gaba ya zace duka tunanin ka kai duka so da nurullah sayyidul wujudin rasulullah san kai ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka na gangar rasulullah wallahi na baka uwa da uba komai nawa gare ka ne mika shi domin kwana kusan ka da komai ne raina jiki har numfashi ba abin da ni fa da ke nema wallahi wanda ya zarta kaunar shi zuciya ki mun alfarma sansa shi ne babban ni'ima kaunar ma aiki ita ce mu fita yan uwa mu so da nurullah sayyidul wujudin rasulullah san kai ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka na gangar rasulullah dukkanin ibada ba tabbas ita ma da kaifa take tsira sassana cikakken kadara ya dan uwa biyu da ka saurara man abba ne ka ji dalili wallahi zan ce na ba gyara dan uwa ka da na bulayi zo so nake a san saka zan gwarzo ni dai na ce ba kowa a zuciya ta sai rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san kai ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka na gangar rasulullah Kun saurare maso dan Allah wata tambaya zan ka amsa ta cikakken masoyi zai kushe a wanda da yake so mun fata Allah ya sa dai kun gane tambayar ku ba na amsa ta mai ta da begen sa kai fice na riko da bege na nace yaban ma aiki shine dace na riko da kaunar rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san kai ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka na gangar rasulullah ya yan uwa a ƙarshe na yi kira mu tashi mi ta kaunar rasulullah domin kwasan mu aiki ne riba wallahi na faɗa kuma na kwalla kar ka yarda wani ya zarta ka a hidima da kaunar rasulullah kullum ka dage babu ya kai kai ta hidima babu misalai ka gani ko ba wanda ya fi ni kawana wurin sa rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san kai ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka na gangar rasulullah ya annabi gare ka nake roƙo madina ka sani ce burina so nake ni ma ka kira ni in zo garin ga har ma in kwana yau yaban ka har ma in kara a gaban ka na cika burina annabi kalamun ni ma na zo gaban ka ina kirma kalamun ziyarce ka annabi da rasulullah Allah da ka bani dama na tsara bai ta wurin mai ceto na sai da wuju da abul bushira haruna sani dan musani ne bai ta kan da tsara na rira dalibi gurin gudun minna mai yabo gurin mai ceto na Allah ka kara masa girma da soyayyar da nuna sayyidul wujudin rasulullah san kai ya cika mini ruhina jazaba ta san ka ta kama ni wai yaushe zana gangar rasulullah sayyidul wujudin rasulullah san ka ya shige mini ruhina jazabar ka ni ta kama ni taimaka na gankar rasulullah